baiwa na safari ne wanda ya yi halittu na da har ma na can tintini. Dan isar habibinka ya Allah ka balla muni ilimi fahimta in dinga yabo ina yin tuni a gurin halittu su san yau ne muke maulidi. Ya dubin salati tabaraka gunsa mai kyan jiki tsira aminci da ɗagun Mustapha Habiki Ali sahabbai akan Mahmudu sun sha jiki sada duk sharifai akun Mahmudu sun yi haki ya jinin ma'aiki da son kufa mu muke maulidi. Murnar ma'aiki muke shi yasa muke maulidi. Hausa da sarkin waliyai Shehu Tijjani na sanya da Shehu Jilani a dole na jinjina kabari dole ne shigar kaya barhamuna a san ma'aiki a zamanin mu kai ne gaba kowa ya taso da murna yau muke maulidi. A taɓa lashe na gane kawai fa sai suka yi inuwa mahuta ku zo a babu mai uzuri mu zube mu duka mu kwashi rabon mu mun barmari a gurin sa Shehu Sabi'u nike bugun tambari ku fahimta shi ke tsamani nike ta yin maulidi. Murnar ma'aiki muke shi yasa muke maulidi. Ya tawassali da Fadima Zahra matar Ali basarakiya yar Rasulullahi mai tuzali sirka ga Umar dan Kaddabi mai hankali ka kula da ni ya Rasulullahi ban hankali da su Alhassan har Husaini da basikin maulidi. Wallahi ni na kaɗaita da son ma'aiki tuni ƙaunarsa ce ma ta sani nike gudun zamani ba na biɗar dukiyar ku bare ta juyar da ni na daina biyar rasuli kuɗi su mantar da ni ran haihuwar ya rasuli na daina yin mauludi. Murnar ma'aiki muke shi yasa muke mauludi. To tun da har yau na zabi ragon ma'aiki na yi ya yan uwa duk kuyo harama ku zo mu ta yi murna farin ciki tsalle duk mu je gun yi da komo da ku don isar Mahmudu ne za mu yi Allah ka dube mu don girman sami maulidi. Na yi sallama ta gare ka Ubangidan talikai shugaban na farko da ƙarshe da mun kas da kai mai gani gabansa da baya a kyau na ce baya kai an gama abun ka kyawu kai ne kaɗai ma ka kai daimon abun ilahu na ce ma ya Hamidi. Murnar ma'aiki muke shi yasa muke maulidi. Tambura zan bugawa Rasulu mai kwarjini gashi ko a doka da rasu Rasulu zatar da ni Rabana ya kage ka har kai so cikin zamani sani in fahimce ka duk hatsari ka tsirar da ni tunda san ka shine yasa na a yau nike maulidi. Zagaye muke yi da murna yau muke yin biki maulidin ma'aikin mu kaga a dole mu mai biki ƙaunarsa ce ma ta zagaye zuciya har jiki ni fa dole in durkusa Mahmudu in gaida kai na ɗago da murna na rera yabon ka don maulidi. Murnar ma'aiki muke shi yasa muke maulidi. Murnar ma'aiki muke shi yasa muke mauludi. A tsayar gaji ma ka fahimta ya ɗan uwa ba kamar ma'aikin mu duk faɗin zirin rayuwa matsayi da daraja da girma baya shi natsuwa ni ban ga tamkarsa ba Mahmudu gun tsayuwa shi yasa na zaɓe shi har yau ma nike mauludi.
wanda shi ma wa ilahu yake ta gaishe da shi ɗaɗan amina ina wani mai uwa ma ya shi ku tsaya ku duba ku aunawa yake ja da shi tunda ya fi Musa da Isa kai kusan baya shi no har kalilin idan aka ce ku ce Ahmadi murnar ma'aiki muke shi yasa muke mauludi a dole sai da kai za a rabauta ya Hashimi ya ga daga rabu bayi duka sun yi gumi san kashi ne mafita ga mai ilimi shi nike yi na ɗauka har ma nike yin dumi ban ji ban gani sai dai yabon murshidi na taho da kokon barata karasa babu ni a cikin masoyanka duk rintsi a sahar da ni duk da raunin jikin daga ran kai kake bani ni ya fi wani gafurin rabu sunanka ne rama ga bayi ka ce masa ya gwani hamidi murnar ma'aiki muke shi yasa muke mauludi a dole falsafa ta gare ka ni zanayi kun ji wanda Allah yake gadi a duk yanayi na ji harfaji ba ka yau Allah ya ce shi yayi sama aikin mu ya bi jini can cikin jijiya isa masoyinka ne ma nike maulidi sarani cikin masu yabanka ya shugaba mai san abin so ba zai iya ɓoye kaunarsa ba mai zan faɗa don ku gane kawai bani na gaba a cikin masoya sani sahu na cancan gaba kar in tsaya ko in huta bar ni in mauludi murnar ma'aiki muke shi yasa muke mauludi an haifi manzon mu ranar babu zancen gumi kamshi da haske ya bayyana da zuwan Hashimi ya zarce rana haske kai kusa ilimi nurul huda ya rasul kirani ballamuni na ganin ka ni shi kadai na kago a ya sayyadi yaba duka kyauta tukwici ne ashe dan uwa arziki na nura ne ma dai duk muke ci kuwa kafiri musulmi su sha gurin ka ba damuwa tunda ba mukami da mulki wanda bai bi ka ba barwa da iska bare sana mu yin mauludi murnar ma'aiki muke shi yasa muke mauludi wai na masoya gun Mahmudu mu azama mai rawa mu tashi mu juya mu ta mai hidima duka rijiyoyi na san Mahmudu mun tsunduma da uwa da jika da ɗa na gidanmu mun sallama muka kulla kofa a yau muka zo gurin maulidi shi alama ta so dai aka ce yawan ambatu haja idan ta yi kyau ba ta bitar tallatu a saman da kasan gaba ɗaya kai ake ambatu bishiya da dutse da kura duka zan ambatu sun shaida kai ya rasul har ma suna mauludi murnar ma'aiki muke shi yasa muke mauludi ni bar rufewa a dole in ɗan tsaya sadaki mamar sharifai da na zo gunkuni zan fage ni naku ne tabbaci asalin siga ce rake isa haka suna nike faɗi maki banzar rike in rera baitun har yau ma in yi mauludi bisalam zan takaita nan gurin shugaba abuwa na nema agunka ka sabanci gaba laifuka na a yaban zainaba sani in ziyarce ka ya Mahmudu fansar uba kai na da ya'ya gaba daya duka kai hamidi murnar ma'aiki muke shi yasa muke